yanar gizo high network din nan. Wato wani alkhairi ne Allah subhanahu wata'ala ya kaddaro mana, ko muka shiga ciki muka yi tsamo-tsamo. Wanda yake bibiyan kafafen watsa labarai irin su Pro Arewa da sauransu zai ga tabbas akwai alkhairi mai tarin yawa a ciki, wanda da waɗansu mutane suna cewa ƙarya ne, to abin ya tabbata yanzu. Jagororin wannan tafiya na Pro Arewa sun yi kira ga dukkan wani pioneer ya ba da gudunmawar naira 1000. Akwai account number da suke sawa, wanda yake idan ka ba da 1000 nan da shi ne za a ɗauki nauyin waɗansu mutane su tafi ƙasar China su yi odan kaya a zo da shi nan. Matuƙar ka bayar da wannan 1000, to tabbas kana cikin waɗanda za a baka wannan kaya wanda aka sayo a farashin da aka yi wa ita wannan file mai tsokan gaske. An fahimta? Saboda haka in dai har mutum ya yi mining na file ɗin nan, to ya yi iya ƙoƙari wannan 1000 kada ji ƙyashin ba da ita don Allah. Mu mun yi bincike a kai, babu wani abu na cutarwa a ciki. Ka ba da wannan 1000 don me? Don ka amfani abin da ka tara da kyau. Kai shekara guda kake mining, da an ce ka ba da 1000, kuma 1000 nan da za ka bayar ba wai ta tabba ne a banza. Akwai amfanin da za ta yi maka wannan 1000. Saboda haka duk wanda ma baya nan a sanar da shi ya yi ƙoƙari, don ni na gani a yanar gizo, kuma gaskiya ni na ma riga na bayar. Bai kamata ba a ce kayan shekara 1 shekara 2 kana abu, amma kuma a ce ga ɗan abin da za ka yi ya amfanar da kai. Da bitcoins lokacin da ya fito ake mining sa, an ce a rana ɗaya ana samun ƙwaya 50. Aka dinga ƙaryatawa ana ƙaryatawa. Yau yanzu bitcoins guda ɗaya wajen miliyan 10 ne ƙwaya ɗaya. Da a rana ɗaya 50 za a baka kyauta. Aka waye gari tafiya tana tafiya sai aka waye gari ya zama a shekara ma yanzu baka isa ka samu ƙwaya ɗaya ba. To haka wannan da ya shigo, waɗansu mutanen mu suka bijire, gashi nan dai malamai sun yi ta fatawoyi a kai. Saboda haka tun daga lokaci ya matso, za mu zo mu yi magana akan abin da ya shafi shin ya za a yi masa zakka an ka tara ranar da aka juye maka a wallet. Na'am, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mu ba mu ce a kawo mana zakkan ba, mu ma muna